ربنا الله ربنا الله ليس غير الله ربا للعباد ويكأن لم تشرقوا في الكائنات بهدى الإيمان وال iya cewa akwai damar da za a hana komai da ƙarfi ya za a yi hukuma ta fara daga me sarki hakimi dagaci mai unguwa gwamna commissioner da chairman local government da hisba da committee shari'a sa'annan majalisar Kano da speaker da wayannan duk baki daya amma ba za ka taba ganin alama cewa akwai alaka tsakanin majalisar Kano da abin da ke gudana a cikin Kano wannan makami ne siyasa ake bi a same shi ka ce ba shi da alaka da rayuwar mutane a Kano kaman yadda ka sani tamaman cewa masu siyasa ba su da alaka da rayuwar mutane ta yau da kullum alaka su da rayuwar mutane shine lokacin da suke bukatar su yi musu campaign lokacin da suke bukatar su za a ci musu mutunci to lokaci suke da alaka da su amma me ke kai komo a cikin rayuwar mutane suna cikin wahala suna cikin talauci kasa na cikin wahali ba su da alaka da wannan in ba haka ba kullun za a zauna majalisar Kano majalisar Katsina duk majalisun state sa'annan majalisar Koli na federal duk kullun za a zauna a tashi a rubuta a sa hannu a sha abinda za a sha a karbi dawo me aka gyara kwaya daya babu an gyara ruwa la wutar lantarki la zaman lafiya babu tattalin arziki babu ya rushe tsaro babu to me ake yi tsare me hukuma me jagoranci ke yi tsare